Assalamu alaikum masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abul Batulu Foundation ɗin da ya saba kawo maku kasidun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu ma ya kawo muku wani album mai ɗauke da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna ɗaha kai ne min ƙizina. Aminatu sayyidina ɗaha kai ne min ƙizina. Aminatu sayyidina ɗaha kai ne min ƙizina. Aminatu sayyidina ɗaha kai ne min ƙizina. Duk a cikin wannan album ya kawo muku Habibi ɗan Amina, Subul Salam a sanadinka alkaulahi. Habibi ɗan Amina manzo kairil bariya, ashe Allahu bai so idan ba a sa da kai ba. Habibi ɗan Amina manzo kairil bariya.